son ne ba. Mu je zuwa. Daren IPM ne ai. Ah, boss ba. Sabon salo ne wannan. Ganda baki sabon nan ne. S1 ni ne yara mai koshin na son kun gane. Gani da baki sabon nan ne, sabon salo na ne. S1 ni ne Hafiz kuma ni ne Alas game din nan ne. Na buga sautin kudan taka guys ba ta waye. Gani da baki sabon nan ne. Sabon salo na ne. Mai wakar nan ne. S1 ne. Fatan kun gane. Yara mai kwashan. Yaro dan maman nan. Yaro mai kwashan. Yaro dan maman nan. Yaro mai biyan. Yaro dan yayin nan. Kuta kama na sabon salo na kenan. S1 mai wakar nan. Dan karamin yaron nan. Yaron YPM ne. Sabon salo na kenan. S1 mai wakar nan. Dan karamin yaron nan. Yaron YPM ne. S1 ni ne yaro mai caution na son kun gane. Ganga na doko S1 ba tsoro ko maye. Na buga sautin kudan taka guys ba ta waye. Ni ne sabon salo na ne. Mai wakar nan ne. S1 ne. Fatan kun gane. Yaro mai caution. Yaro dan maman nan. Yaro mai caution. Yaro dan maman nan. Yaron YPM. Yaro dan yayin nan. Kuta kama na ga wata sabuwa na doka. S1 na ce ku tattaka. Sabon salo na ku tattafa. Maza da mata tafa. Sabon salo ni ga taka. Dan gombawa yau na sauka. Na zo da sauti ni suka